Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sako ne honorable ya bani yace na kawo maka. Yanzu shi honorable ya rantsar da abinda zai kyautata mana duk wahalar da muka bai ta siyasa. Ya samu ya dare kan kujera ya zama dan majalisa sai kwalin biscuit. Me zai yi da kwalin biscuit? Fita kamar mai bana so. Mallam Mudi sako ne fa aka banda kawo ma da dai kai hakuri ka karba ka gami a ciki. Wallahi bazan karbi kwalin biscuit ba. Dauki kwalin biscuit din na bar maka. Ka bani. Karka damu na baka. Na kada. Ana ce ka je na baka? Nagode. Ah, Mudi. Mudi. Ya na ganka ka Mudi a burkice. Mun gama muku wahala ka ku taimake mu da komai ba. Wai ba ga sako na bane? Kwalin biscuit din banza me zan yi da kwalin biscuit? Baka bude kaga abin da ke ciki ba? To me biscuit ne na ba wanda ya kamu na ce ka bude. Subhanallahi. An naira miliyan 3 ne a cikin biscuit din. Miliyan 3. Eh to lalle yanzu na tabbatar kai da arziki ka sai dai ka gani. Assalamu alaikum.